adashi in ka zuba sai ka kwashe mai adashi. Lami, na ji labarin ke ce hannun daman Buba mai adashen gata. Ni ce? Ni ba za ki ko kwashe ba. A ina so in fara adashen. Mai adashin gata. Sai ki fara ai. Wai da gaske ne kuma in kai zubi 7 10 za a baka? Tabbas haka ne, ki zuba 7 ki kwashi 10. Da Allah. To gaskiya ina so in shiga wannan adashin nan. Kwashe. To yanzu kin san abin da za mu yi? Zan fara da kaɗan. In na so ina so in ɗan tara in sai kayan ɗaki da shi. To shi kenan ba maza Allah ya kai mu. To shi kenan. Na gode, dama gidanku zan je ni wallahi. Sai muka haɗu da ke a hanya. Sai an jima. Na gode. Karbar kuɗi. Mai adashi. Daga fitowa ta na samu na karin kumallo. Da sako kana karbar kuɗi. Da mai adashin gata. Mata maza fa bai bar kowa ba. 'Yan sanda na ka ne bai adashin gata. Mai 100 mai 10. Kai! Wallahi yalla bai ban dai san inda zaki san Buba ba yanzu mai adashin gata. Wallahi ban sani ba a yanzu dai. Ina Buba na ce. Wallahi ban ganshi ba yanzu dai. Ya yanzu da ban ganshi ba. Ina zan same shi. Akwai mai caji da mai nama. Zaki ga akwai wurin fa shayi, rumfa haladu mai shayi. To. In kika je kika samu haladu mai shayi ki tambaye shi zai nuna miki Buba mai adashin gata. Ya san inda yake. Daga na shiga nan? In kika shiga kika miki. To. Tashi ka tafi. Ofisa in chat ofisa ne. Atika manyan gari. Na za je ne haka? Wallahi za ni wani gida can. Za a dan fita muna kurcin ki. Da kyan ma ba ko bai ina yin ki haka. To shikenan ni ma ina yin. Ba ko muna je na Atika. Yanzu ya zai ni ma so nake dan kikkiwaya garin nan dan ga abin da ake. Bisa haka zaka bani ba wani abu. To. Da ce fagaran na baki mana ka bani kawai da Allah kai ma kai gaba Allah zai ba mana kawai ka bani ka rufe ido ka bani kawai shi sa nake yin ka shikenan bara shiga garin ga to shikenan ofisa shi sa nake yin ka ai ko kin jaza yan garin nan Allah ya hada ni da Buba mai adashin gata. Mai adashin gata. Kai ba Buba ba, duk shegen da muka haɗu yau dole ya ta kuɗinsa. 'Yan sanda na ka ne bai adashin gata. Ka gida kake bi. Ka an so zuwan ka tara. Ba ruwanka da 'yan tsegumi. Mai adashi. Sai ka kwashe mai adashin gata. In ka sha zubi sai ka kwashe mai adashin gata. In ka sa 7 10 ka iba adashin gata. In ka sha zubi sai ka kwashe mai adashin gata. In ka sa 7 10 ka iba adashin gata. In ka sha zubi sai ka kwashe mai adashin gata. Da dai ki banni in samu aminci. Kyakkyawa kamar ki ayya cancanci. Mi aure da ke mu dan samu kusanci. Ki bar yawon adashi dan babu mutunci. Na ce ki ajje ishin adashi kar mi lalaci. Mai adashin gata na fi son mi aure a gidanmu mai adashin gata. Sama.
zo kana mata bayani bayan ka san ina santa ni magani. Aurenta nake biɗa idan har da sukuni, ni ne na fi dacewa da ke ki jira ni. Me adashi zana banki dukkin sha'aninki, me adashin gata sharaɗi ki ɗauke mini komai ta ciyarwa ta gidana. Bakwai goma ka iba adashin gata, in ka sha zubi sai ka kwashe mai adashin gata. In ka sa bakwai goma ka iba adashin gata, in ka sha zubi sai ka kwashe mai adashin gata. Kai dai ba dan mutunci ba. Kai ma ba dan mutunci ba. Ka da mutunci. Kai ina ka ganshi kuɗin da na kashe don in kwashe ta. Kai ka zo kana ci min mutunci. Na sa ƙwayaye na da indomi da ruwan shayi don in samu ni ma in kwashe. Mata ne. Da Allah gafara. Ka tsaya gaba na sai ka ci wani muciya? Mai adashi in ka gware gurin karbar kuɗi, mai adashin gata.